Ga masallaci nan kan kwana ga masallaci nan na daidai kan kwana shike don sun kan tayin sama lalle lokacin sallah yayi. To na gode Allah. Assalamu alaikum. Masha Allah. Malam Jimana. Jimana. Gaskiya ka taimake ni da kallon na min hanyar masallaci da zan zuwa in samu yin ibada. A ba ko ba kai ma ko gaskiya wani taimako da zani ma gaskiya akwai matsaloli a tattar da kai. Ko ba kai na aka ci ma saluku ba. Masha Allah. Ba da wani taimakon da zani ma ba ɗaya na ba ka samu na ba ka kawo ba. Ban da koyi a'a yanzu alishin ka da yanzu. Haba malami akwai kuɗi cikin alishin ka kawo a taimaka ma malami. To kawo hada ko wasu kuɗi cikin aljihun ka na baya. Shikenan nan. Ko kuɗi cikin aljihun ka na baya. Kawo a taimaka ma malami. Ko kuɗi cikin aljihun ka na baya. To a kawo hada tabo shi ma kawo a taimako da zai ma ko wani karamin tabo shi a don cikin aljihun. Ka tabbata ba ke abin da gari ka na wannan ga gida baka da wasu kuɗi ban da kunyi wallahi inda ko su da na ba ban da kunyi zai ma taimako amma akwai wani magani na cikin sakoti na to akwai abin da naka so na haɗi wanda za haɗa ma amma sai ka zo ka samu wani abu kaga daidai shan kwana ga daidai da ka sha kwana nan shan kwana ga akwai ka dubo kasar wurin nan ka kawo akwai wani magani wanda za haɗa in baka ya haɗa in baka ina ka dawo akwai zan haɗa ma da wani magani na nan ga sai ka dawo nan ya jira ina yanzu ne ka dawo za ka jira ka zan dawo ke gaskiya yau akwai haraka yau sai na zo inda mai nama in samu kashi yau a dawa da na gaskiya wancan babu na buge shi yau kamu ita ta yi zama wannan waya ta kudi na lafiya ka da kamisa haka ba su nawa ba kudi ina na kai ya babu kana haka da kana da wani da ke wani azali ne na habbe shi da ke azali wallahi duka abin da garin kudi da garin kudi da waya har waya ta karamar waya ta duka ya taushe ka yayi na kwace ko ya kai an kai ma ba kwace min ba gaskiya lamura ni gaskiya ba sai kai ya ce min mun gaida ya ce masallaci ke tambaya na nuna mishi da masallaci ko da sai ce min da mu ta ce min ya ko ba ni da kuma suna da sauran dai duka dai asali na da sauran dai lamura da ka dai gani da yadda ko tsara bayanai na duka to gaba ɗaya ba suna magana sai ce min zuwa musa ko amfani da hada sai ce min bashi kuɗi ni ce min babu wasu kuɗi gare ni ce min a'a ni ko dai inda shi da ruwa aljihu ce da ruwa ne bashi akwai wasu ce dukan ɗaya da bashi dukan ɗaya da bashi ya amshi waya ta ce bashi ya abin gashi waya ta karama ya ce bashi ni tahi na ji ko na waya sama ya kasa ni ba sai ni wallahi ba mutum kana ganin ka hayi haka baka san shi ba ka san inda ya fito ba shi ce mashi da ya kire sunan da kawai ka bi kudin da ya kasa an da ake shi duka kamin ana shi an rage na ke kan da ake na ana mutane ko na yi sai ba ka shi ne ka kawai dai kai kana yin ra'ayin gaban misali ki shi kawai wurin ya yi ana mutu a kama kawon kuzan nan ne ka shi kana kai shi a wani wuri ka kai shi kudin ma ba na wani kuzin nan gida na yanzu duk wannan mutane ya san da ya riwo ta kawai sai ana nan zaman zuwa rayuwa ta bayyana abin da ya sa ta bayyana kuma mai mawai
kunkuru ya kasa kiɗin molo kunkuru yana nan zaune har kunkuru ya kai kwanci ba ya